Assalamu alaikum. Ga wasu takaitattun bayanai game da wannan makaranta. Abu na farko game da makaranta. Wannan makaranta dai makaranta ce ta Islamiyya da ake gabatar da karatun Alkur'ani da koyar da harshen Larabci kai tsaye tare da malami ta hanyar amfani da video chat, kai tsaye tare da malamai ta hanyar amfani da waya ta video, kuma ba group bane na WhatsApp kamar yadda da yawa daga ciki suke fahimta. Kuma makaranta ce mai zaman kanta wacce take a garin Kano, akwai reshe a garin Kano, sannan a garin Maiduguri. Abu na biyu, yadda ake gabatar da karatu ko kuma yadda ake karatu. Duk sati awa 2, a wata awa 8, sannan wata 4 shine zango ɗaya, wato ƙarshen wata 4 zango ɗaya, tam ɗaya kenan, awa 32 a cikin wata ɗaya. Za a yi jarrabawa idan aka yi watanni 4 an kammala zango na farko. Idan aka yi zango 2 watanni 8 kenan an kammala aji 1, sai kuma a je aji na gaba. Kuma azuzuwa 6 ake da shi, wato primary kenan. Idan aka kammala sai a baka shaidar kammala primary certificate. Kuma za a kammala karatun baki ɗaya daga aji 1 zuwa aji 6 a cikin awanni 420. Wato za a kammala aji 6 kenan, daga aji 1 zuwa 6 a cikin watanni 48. Abu na uku, yadda ake gabatar da karatu. Ana gabatar da karatun ne ta live video ta hanyar amfani da manhajar waya ta hannu, kamar irin Google Meet ko WhatsApp ko manhaja ta Zoom ko TikTok da dai sauransu. Abu na hudu, zangon karatu tam kenan. Za a yi watanni 4 a matsayin shine zango ɗaya. Kowane wata 4 za a yi shine zango ɗaya, za a yi jarrabawa. Kuma a shekara ko kuma ana da zango 2 shine aji 1. Idan mutum ya kammala zango 2 ya kammala aji 1. Har zuwa aji 6. Wato cikin awanni, kamar yadda muka faɗa baya, cikin awanni 420, watanni 48 kenan. Sai abu na gaba, darussa da maddodi. Ana koyar da dukkanin darussan da ake koyarwa a Islamiyya, kamar Qur'ani, hadisi, fikihu, tauhidi, sira, arabiya, nahwu, huruf, tajwid, azkar da dai sauransu. Abu na ƙarshe, yadda ake shiga makarantar. Idan mutum na da buƙatar shiga makaranta sai ya turo saƙo ta lambar WhatsApp cewa yana buƙata. Daga nan za a turo mishi da fom na shiga makarantar ya cike, ya mai da fom ɗin ya biya kuɗin da aka buƙata. Idan ya biya kuɗin da aka buƙata sai a mishi tambayoyi, wato interview kenan, saboda a san yanayin gwargwadon fahimtarsa da kuma ya za ya koyar da shi. Daga nan sai a turo masa dukkan littattafin da ake koyarwa da za a koyar na wannan tam ɗin, na wannan zango ɗin. Ya yi printin na littattafan ya riƙe a hannunsa. Idan lokacin karatu ya yi, tsakaninsa da malami yana kallon takarda, malami na koyar da shi. Wannan shine takaitaccen bayani game da wannan makaranta. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta wannan lambar waya da ke ƙasa, ya tura saƙo ko kuma ya koma zuwa manhajar TikTok ya tura mana saƙo ta wurin da dai sauransu. Wassalamu alaikum.